Assalamu alaikum jama'a, darasin da zamu bayani ne game da wato da ake hada location page a paging a website ɗinka na wato Wordpress. Tashi da ka zo kai add new page na page mu gashi nan da ka zo kai add new page a nan gudun ya bude maka ne. Tashi da ka je ka shiga map, zamu yi search map a nan gudun, da ka yi sa map.google.com ne bude mana. Da mu iya kuma sa map.google mu search din sa. Gashi ne ya sa mana map.google.com ya mi click a kansa, wanda shine worldwide na location da wannan da muke da shi, map din worldwide ko wanda kasa da ce amfani da shi. Yanzu mun tashi da mu sa sunan wannan din ne direct, sai da yanzu mu sa sunan anguwa, sunan local government kuma sunan state. Misali da mu sa Pantami, gashi na ga fitar man da Pantami market a nan gudu da mai ɗauka location namu nan. To yanzu gashi na fitar man da nan, fitar man da wannan aka yi alaman ga Pantami market din. Da ka iya yin searching kaga babu wannan din aka yi, babu wannan jan abun. Yanda shi da ka yi double click a kansa, ka double click a kansa direct kurun da fita. Yanzu mun tashi ne da mu je mu yi copy sa, za mu yi copy na za su ba mu code ya mu yi copy sa. Yanzu misali muna buƙatar iya wannan, da shi da mu zo mu yi click akan share, anan da mu yi click akan sa, sai mu zo mu yi click akan nan gudun. Aga fitar man da location namu, to mun tashi da mu iya ƙara mar girma mai da shi smallest, in ƙaramin location muke buƙata, in largest muke so da mu sa shi a ciki. Ana bar mu ɗau medium yanda mu fi jin daɗin sa. Mun tashi da mu zo nan, kai control A a ciki, sai kai control C kai copy sa, aka yi kuma rake kai copy sa ta nan, sai kai closing na wannan. In ka tashi da ka je ka shiga paging ka, sai ka samar suna. Yanzu misali a paging mu samar location, yanzu misali mu samar location kawai. Mun tashi da mu shiga nan gudun, ya mu zo mu muka shiga wajen text mu, ya mu zo mai da shi nan gudun mai click akan text nan. To yan mun tashi da mu zo yi fasting din sa nan, mu control mu yi wannan kudin fasting gashi na anan. Ka gan sa ne ya fitar min da kudin da muka ɗebo daga can. Mun tashi da mu zo mu shiga kan visuals nan, yanzu da aga fitar min da map din a nan gudun. Yanzu muka tashi sai mu yi son mu je mu yi publishing din sa, shi ne muka publish. Ya sake mana shi kenan. Yanzu muka tashi da mu zo mu clicking akan wannan new view post din nan, muna clicking da bude mana post din da muka page da muka bude namu. Yanzu ga shi nan ga title din da muka samu location, ba kuma location da muke bukata anan. Ka gansa muna bukata mu ga mana karami da mu iya koma nan gudun, ƙara shiga cikin shiya mai da shi largest din, sai mu copy shi, sai mu koma cikin nan dinmu, koma cikin posting dinmu. Sai mu sake koma cikin text, babu ranka da rubutu, kada ya paste ɗinsa a cikin visual ɗin, a cikin text da aka yi fuwa ɗinsa. Tashi da mu zo mu ɗebi wannan, ya mu control ɗaya mu goge shi, ya mu zo mu paste na wannan, sai mu ga mu yi kuma visual ɗin mu da ƙara man display, ya mu updating. Mun tashi da mu je mu yi view sa, mu je mu ga yadda zai fitar man da shi, mu gansa a ga yadda fitar man da shi yadda muke bukata sosai. Wannan shine yadda ake ɗora page na location a wannan ɗinka na Wordpress. Wannan shine yadda ake ɗorawa. Da ku tuntuɓa mu ta page mu na sada zumunta da musa ra'ayi na Hausa Wordpress. Akwai kuma turo man tambayoyin ku ta cikin email address ɗin mu, wato wordpress@gmail.com. Da ku duba wasu videos din mu kuma akan YouTube da muke da su, da ku iya duba muna da different one da muke da su. Mun gode, sai an jima.